Abbas TV. Duniyar nishadi. Aliyu. Na'am. Ina baba Rabi'u. Wane ne? Ni ne mana Abbas. To. Baba Rabi'u ka san dan Audu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kake taunin salati malam lafiya? Me yace muku nayi? Kaga dama ba ni kadai bane nazo da ofisa muka dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ofisa dan Audu a wani hali yake? Sun karya masa kafa. Sun mai jina-jina. Ya aka yi hakan ta faru? Wasu mutane suka kama shi suka mai dukkan kawuka. Allah sarki dan Audu nawa. Eh? To yanzu baba Rabi'u ka san abin da zai faru? Da kai za mu je gurin dan Audun nan. Ni me na da ni awa. Ni fa mun raba gari da shi. Ba ni ba shi wallahi. A'a Rabi'u ya za ka yi wa dan Audu haka? Aminin ka ne fa. Kai dai ku je ku ganshi hutun da za ku ni zan taya ku da addu'a. Talatu zo mu tafi. A'a Rabi'u ina so ka sani akwai hadisi ingantacce manzon Allah na cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ni aya ce ko hadisi ma tukuna. Allahu akbar. Kai ne ba na jin wannan ayar da ka jawo ko hadisi za ta iya karya min zuciya in ba mutumin nan. To wai me yasa baba Rabi'u? Dan Audun ne na san halin shi kamar yunwa ciki. To wallahi za mu tafi ko kuma ga ofisa yanzu nan za a kulle ka a station. Talatu. Shiga ki shiryo mun ki shiryo mun ki haɗo min da bargo. Fi wancan karo sauro ya nemi ya halaka ni. Au yanzu ka gwammace a kulle ka a station din da ka je gurin dan Audu? Wa. Dan Audu? Haba.